kowa ga tanan tsakanin Abba da shi da Iliya zuwa Iliya ga tanan hankali hankali Iliya hankali hankali hankawa ba za a yi mahanka hankali wallahi hankali zuwa Iliya hankali zuwa haba kamar kure ɗan yaro ga hinan kau hankali Iliya hankali Iliya hankali ga shi ma wayo aiki za a ɗauka hanyar lalata in ka ga ana wata abu ka ga mugunta ko ka ga hura kai kau Aliya Hayatu Zarum a hishi mugunta ba ga hinan yana ta aibanka kau kau hankali subhanallah.